Za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Malam Shehi Mai Tajil Izzi, wanda ya gabatar da shi a PRP layin Barota lungun yan tuwato. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Litinin 19 ga watan 4 2021. An shirya wannan majalisi mai albarka ne na murnar sunan Sumayya. Sai wanda ya dauna yin wannan rikodin tare da sadaukantarwa izuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Alhaji Anas Bata. Dan neman karin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka: 081 65 40 30 60 ko kuma 081 77 88 0805. Uzaifar Kodin Center da ke unguwar Kwana Diso daura da makarantar Aran Mamala Yakubu nake cewa Malam Shehi Mai Tajil Izzi bismillah. Allah ya kara wa annabi daraja, amin. Allah ka kira mu Madina, amin. Assalamu alaikum. اللهم صل على سنود الفاتح لما أغني الكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره لازم صل على سيدنا محمد عبد المغفور بالله صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير يا عزيز يا كريم يا ودود يا عزيز يا كريم يا ودود يا من تجمل جبار العزيز تجمل جبار العزيز تجمل جبار العزيز أين الله نظرة إلينا أين الله نظرة إلينا أين الله نظرة إلينا والله من ورائهم مجيد والله من ورائهم مجيد بل هو قرآن مجيد توحيد محفوظ حسبنا الله ونعم الوكيل مدينة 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 Sakin mara cikin ta sai da abin da dole ga zuwa zamuna kai kuwa ya tana Madina bukati yana Madina mutunci yana Madina kai bai mutunci gida ne yana Madina albarma a tana Madina mai albarma ne yana Madina sutura tana Madina mai sutura ne yana Madina tukaho yana Madina abincin kaho ne yana Madina addini yana Madina mai addini ne yana Madina ibada tana Madina mai ibada sutura tana Madina mai sutura ne yana ganta sayyida ce ganta sayyida ce gida ka gan shi ni'ima ce bigire ka gan shi dama ce ta iya yi wa mai gida yana zuwa ya sauda to mai da laifina laifina
tare da samu to me neman yana tare da samu mu dai mun je an ba mu abun mu mun karbo abin da dole za mu zo mu nuna ko kaji da ruhi sai ka ƙara babu aiki da zati aka ƙara cinka ta huki mun karɓo abin da ruhi kanku za mu kunna ko ka ji ko ka sauka naga jirgi gashi madina jirgi gashi madina sai na ce a gaida madina da nake can kira kake bani yau na zama ba da sabon launi in na kira annabi in ji shi ne da haka isalati a da ba ya zara adadin kwanakin kabi da suka tara adadin motsi da kuka tsara kama sinama adadin makurar zanka sallama mai maya ajiyar Allah sallama mai maya kofar Allah sallama mai maya bankin Allah kika da ne tsirkan kama dukkan na buka ya maci da mali cikin dukkan halitta kowa da ya kwaso kai zagen fata kai kuma za kai ko je ka damo san ba ka yi naka ai izini da da kofar ta bayani mai jawo da zuwa a cikin imani kuma mai zuwa ga kowane zamani mai dawa wani ta ga bai dauka da ce kai ne ka tankar Allah mai bani an jingina da kai ba a bani an jingina da kai ai tabi mai daɗi da ya wuce na masarta ƙarshen cancan kuna da kowane zangon duk matsayi ga wani ana bukan ture ba zai ce ranku ya ni makama da kyawar makoma kyawar makoma kuma wa annabu ba za a yi babu kai ba ga wani batuna ga bakin nan namu ba za a yi babu kai ba Allah ikon ka ne ya sa ka gini da buya su bai ta kankata cikin su cikin sanayya kai rayuwa da mutuwa rabbul bariya ka zaɓi rayuwa mara sun bar gidaya kai ma da masu ke har a yau banji amma sakin shiyawa da cikin sannan kan wanda da kamata da ka tamayar har da ka ciyar da ka shamayar da ka da mafasa da ka bayar har da ka daga ka sauwakar ka wadatar Allah akan ka tsarar kudirar ka ci gabatar da ba za ta zo ba Allah don bayyanar sakayin mulkin ilahi daga tarci sadewa a cikin samayi ka na ni kallon mana janar bila cikin su ba ta sanyi ko ta zahi ya ka ni kirina ai ba abin da zata ko bai taba da jama kuma ni da kan sarrafa ashi ya kan musanna a ciki da dare da kuma fitar da arabi a da sauti su ba adadin yawan shigar kuma bai kudu Allah da wannan sanati amma babu da wani ba bai kira ba in daga kuwa ke ba wada ba hasken gari tun wata bai wani ba ya ta cikin jini ciki annabi ba da wani ba ya ba da ba zan lamarin ba muku ba gida ne haske mai wani haka cikin wani ba abincin ka farko da na shi aka fara farko
aminci ga kofar shiga madara ta farko aminci ga wanda da shi kudura ta aiko aminci ga wanda da shi wani ya sauko aminci ga wanda shi da galbi gaba ga wanda rama da shi yake ga wanda tuba da sake ga wanda mata to sai da yayi ga mai rike sarki da bayi ga mai tare nauyi ko da nauyi aminci da sarki mai jura kaunu ba sai da mataimakin ba shugaba ta gaba mai gida annabi gaba ta gaba mai gida annabi shugaba ta gaba shugaba ta gaba shugaba ta gaba mai gida annabi iya ayyukan wujudi ka goma tsayayya askanta ya askan na gaban surayya na da ita mun alikita muku tana da shiya wajen shiga ba mutum a yau jiraya wanda ba ta mutu gibu wanda ake gaban aka dane shi kuma baka tambaya ba domin sannan ne lamu ya ci sa ya fika albarma da sanayi nufin bayyana ka aka baka cikin gidan su muka aka girmama aka shi kuɗa ba ka san adar rayuwar ka aka baka isika shaka ba a yi mara rayuwa ba jama'adu dan sale aka karfafa cikin ka aka baka lafiya da basira ta marka aka yi magani da ji jogi jikin ka baka hankali zamanin wani ka kuma kama kamarci dudan ka wuta ba a yi mata guda ba baka karasa cikin cikin da babban dukkan lamarin ka ka zama masu nufin ka bada hanya mata shirka ka rayu ba ka kwakwatan wanda ya yi ka aka kama sallah hasibin gibaci ka sake ko guda ba dalilin da ligilan da shi aka ba ka zira aka ba ka shirya da ke tafi kahira al'ummar sadan mama ba duka fa saura bibi ta sa'aci ka sama da saura kuma ga muka mai bar su ba zai ka tattara ba ka ji daya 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 da shi da ake da iya ciye makama hidibin sa ne ya ce gyara ma kiyama da kuskure a gyara ala da ba kuma kana wata aiki ne baka yi ba kai ta ba albar mara imamu ba ta yi amayana ba محمد غير لنبينا سلبي محمد لجلبينا محمد تركي محمد لجركينا محمد الفرق محمد والله الفرق محمد tasiri Muhammadu wallahi tasiri na Muhammadu hasken Muhammadu kai ni hasken na Muhammadu albarka Muhammadu albarka ta Muhammadu yuwa Muhammadu ni yuwa ta Muhammadu a gane da Muhammadu masani sannuka masani gaishe ka gaishe ka gaishe ka wanda ya dawo ki matar ba kafi duru basance
ta kai maka kada ka kama canzawa karin ma da niwa in jambala a bari ni da mai dan wucewa da ji ambatan samu ballika da yin sarsa ba ka hane ba don marka san ta da can da mamari da san ta cika wani zazu da ta samu waye san babu shi a kundin mamalai ma yanzu sadar da shi ka ɗalin jamali su foti ka mu isu na zadar da kan bayan kisira can ka saki hannun gaba ya fi halitta a dan shi wani musulun wasu na ma'alika da tafi da wani da kuma ina ilawu ya fi mai taka bauta ta sai hanzo amsa sallama da na jika ko ne ba zai ɗauka ba sarki ya tabbata ko ai da laifin na farkon duba wanda aka bai wa biyarin wani mai sahabanci a san abu ba girgije ke yawa inuwa wanda sa mai samu ba bai da girgije kuke da masu ba wata sama stan gaba sirrin rububi ya mai wazaci ya ado ina wanda kaka ina kuma domin rabuwa ya kalla baya ka zaɓi gina mai da irin ka da kafin da ya kalla ka ba abin ne ma baya ka kuma fara kwaka ba samu ba ba masanin amma lallaba shi ya ji duba ba an zalla alikar da ƙura'ana da ta shiga duba ko da ki bada kokari Allah ya karba a mayar da shi ayyuka su masu raba ba duni sama maci wala ardi kai ka suka birane kake haska zukata masu a cikin mahadi yin zaune girma kai a kai kake rama halittar daga kowa ne wanda mata a zafin yi in bari ka cin wani da raina wata irwa ba ta kafa yin na kiran can nuna na mala zilla illa zilla ka da can da gini munina kowa ya kasa da yari ya zama ka kasa ba wajen wanda ibi kalli mai da kan faɗa a cikin hannu ba wanda zan can sai kai sai kai bayani a cikin hannu ba zan caka nan ya isa ne ta yi tafa ya tara ma ba su yi wa kinu ne a nan ba san me zai ce ba wace take ilmi kanu wanda kuma kande kawai da ta madara ta faru tuma na kutu maka ki zaune karkabar ta kashi wajen mulki ne abu a ina ne mai dogara mu'amala iko kuma ganda sama wanda ne ba sai balbaka bulla alama ya kai ka koya zarar a taka auka wanda ne a cika mabiyin ka abuka abuka sadiki zace a cikin ka bayi bana a kasa ka ba mabiyin ka a girma ko asali kuma ba asali ba da mutum mazaje ne tubin lafiya ka kasance matsayi ka darce ka wuce shiga kuki fice kai da kake tantance wanda zai ce kai na ce annaba ma da suka zo a kisi da kan suka karba mu bara umma ya sarki karke ka ya wannan ta halittu barakan da wata da kabi wanda ya wuce ya kwatantu hutun ya yi tatu da zalfi mai sama da samun gaba irin na tuwa ne ba turatul bayi ba a bazu gudu a cikin ma'azabta jamale karkuwar tafiya ta jabe lokacin mun gaɗin tattali gaba yin nan ba ai ba sallama da rika sallama da rika la ilaha illallah saka bai ta wace ga macacancin ne ga inda ba alikin bala bar da kaji karkin ka alaika salamu alaika rabu kama da maske kamar da kilasu mace a cikin sa kamar da daukin nan da kake mini karkabar da nan kasa an da kudirita a ce so ka dauka iya duka kullum da kai da ka kalli mai rumanka ban a ta su gini a zikata cire musu shakka sani jerin fadajen nan da sun fada za ka aika Allah da kallon aske ne wanda ya zo na bin ka ileka ka so salatin nan na
azal yanzu ka duka ga wanda shi ne ta suka mabudin ta suka a saka da abin da gini ke muradin samu ma'ana azima masu da tukunin gulama makaranmu ta yar tambayik ta ba da sifika isa girman kadari da kalambuna ya baki zato ko gudu babai masu mazayinki jini da jikinki manzan Allah aka dauka sallama ga marubucin masu gugan albarka sallama ga ganin zama manin ta da ke guzirinka sallama ga karimu akramu bari shugurinka sallama ga buwaya da yanzu da na tana hannunka sallama ga na farko makamin shi cikin farkonka sallama ga kabiru mai asigar da wani abika sallama ga nabiyi sahibi kawada ta da kanka sallama ga jabiru gudu gudu yana gomashinka sallama ga nabiyin lalabarin bambararka sallama ga nabin kudira magana shi ne su cikin ka sallama da kika toga shi gina gaishe jagoran kudu domin saka akan da ta da nake mamaki yadda kudu ta cika ba mamaki cikin ruwa yaran taka dama kai da dalilin mu farkon fara fara halitta aluna ka aka shirye shirin da ya gabata san mazanka manzilin mazanka kan jikin aka zo da buwa da wanzuwan darajarka aka gayawa kowace alam su san da zamanka da sa annabawa in suka zo cikin shirina an talla awwali ya na sama komai da dalilin kullini saboda kani aka raya halittar da su samu suni shi yasa yau mu alastu ka bayyana kanka magana ake mutum gaban da adamu da akwai masu kanka da ya samu nan ta cikin zatin Allah da ya yi ka ya aje ka gabansa yana cikin kallaka kai ko kana ta kwaɗi ta wayar da ainihin asalinka ka samu daidai fito da abin da ya zamo ainihinka ka samu yakini cewa an sami ka ga wanda kai ya faɗa ma'i ka fito ka koma cikin kai annabi ka kore bi ta kasa ɗauko lamba a kiyaye sai a ɗaya ka tsaya a cikin tsayawa ɗaya ka zamo ya zamo kai na shi ba shi ka ɗayan ta ɗaya ka koma ba a ɗaya jofa a lokacin wani jama'i nan da suke rufe bugu ya haya sai dai haskenka da asalin haskenka tun ba mu san wani bakan sai ba mu tabare a gidan na ba da kai kana da cikinka kana ta yin sha'aninka tun babu nau makalabu bare a ce sai ya zana babu al'arshi ba ko da sun yi bare a ce an zauna ba shi su idrisu jirgin da nuhu ya saka amma da kai can babu can bara kulle arshi cikin ya jaban mulki sai da ibada ta yi musu fara sunanka daga nan aka fara kita mai karfe matsayinka kai abin da kai a cikin su can da ba mai biyo ka to a masa biyo ka ba an da biyo ka bari ka ga dai ka ganin a kilabi ka zo a masayiyu na cikin firu kwamaran su la'ayiyu tasirin gane da madir ka ya san ka dan maliki da nadi da sun waye ka an su gina kullum mutum alfaharin kiɗa na ginaka da zari ya yi murna sun ma'adi sun ji da muka mutari ya yi gini alina ne diga duka sai baban baba sai wadan umma ai dama da akwai haka lokaci ne don sauka babu jikini akai amurin da cikin samai kasata haske ya yi ta jalli ana maganar annabuta nabiyin la'abbali da litinin ta zo mana barka shi da zuwa kakanin kama sun fara bidiri abu da biyu hashimi marami ƙorashi barka da sauka mafi tsarkin nasaba mafi alfarma barka da sauka mai babban birni ya sun umma barka da sauka da karkance ka tance mai yamma barka da sauka mai tuta shari'a da fasalama barka da sauka ya kace aikin yabaiti na kema barka da sauka idan adin da kema da sallama
ka cike su farin girman ka na ba ala ko kuma na su dubu na bayan ka ba wani tamkarar ka kuma wani wani sukarar ka kada wa mutum a adalga kamar abadi ta masanka ba a saka kuma mutuki wanda cikin sama ma wasanka adini kuma zoka ba za ta mance isaninka ba di wasu kuma zorai wanda ban su kiranka ba di wa kowa iska wanda cikin sama ya da aya a cikin kafaya a wani mun shirya ta ajin karama kane rabu da yana naka ajalla bayan ka ba wani wani kowa kowa ne wani annabu visa visa annabi hari tiket ta kusiri madina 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 annabi madina annabi dan Allah dan Allah dan Allah annabi dan Allah mudassir muzammil ko ina an baka kai ka dai ne magana maganar da ba na biyo ka barwai sarka kurji din girman ka saliban da kalbi ka duba abin da ke girgina zafin ƙaunar ka da ke gigi ta mai ganina ta saya a ganin ganini na yana gida naka kamar ni da kucin gizon muci kamar su mulana da zan faɗa an ganka annabi ne madogara shi ne mata mata annabi ne madogara annabi ne ayya annabi ne madogara ayya shi ne madogara ta annabi ne madogara annabi ne madogara abal qalb illa man yakuna mutayaba alifa karam nabi muayyaba wa ne madogara wa karam bi magna to Allah mazla خليل الله جميل وعصابي وانزلا ولا تبقي عن غيبه مجاولا وانا مدوغرا وقرب به مقنا تعرى ومنزلا ابو عباد الله بالمجد والولا وانا مدوغرا mata majingina mata mata sallallahu alaika nurullah sallallahu alaika sallallahu alaika ya mujiban alijin abinci karaya ne dan dankalin kwakwafuran fuka sani ta ne bayyana da a cikin buyan ka kasaya ne da farko kai da karshe na tun fara sallah kaiya kai kake bani da na roka ana yautar wani ka da kai ko kaka matafiya kamar ruwa a cikin zaraka basirri na so da haske wa fika yanayi gudu sana'o'i shi canzawa a babba girin wilaya na dorawa rufe kasuwar ubude ta da nunawa in ciniki in kwashe riba daga kai Allah alaika
junuru da Allah kai na gani kai na gane tunai na zo kai na sani kai na karba har yanzu amma mu guji zuciya ta salamu alaikum Fatima madaniya wa azuma ke ce wata in kika so kowa ba da nan kowa baya nan shalila muji tama yarda ta muji tama tasirin arzikin halitta ku ne a sama alheri ina ku ne insan ina ku ne kowa da yaya ko menene sai ya dandana makaki a zuba mai sai ya dandana makaki a daga mai sai ya dandana bayani na cikin muradi gina salatin ka cika na kumbuwa yarka amma da kai salatin ka cika na kumbuwa yarka gani cikin hakikar ka gani sannana cikar zance ne zance ke zance cikar zance ne zance ke zance ke tantance a cikin kadari ya ce ke hijabi ce mukami ce hijabi ce mukami ce aliya ce a sama ta madubuwa ya ce ba a gane ba ba a sage da mun mukamin ba ba a gane ba ba a sage da mun mukamin ba ba za a fahimci sirrin ba sai gidan ba sai ya da haka shi ba ya arfa ya na da ake tafi da ni ki kai da kankara garna ya na ya na amin saboda kadarin wannan amin saboda Ahmadu
Muhammadu. Assalamu alaiki ya sanyi jikin annabi Muhammadu. Assalamu alaiki ya san gidan annabi Muhammadu. Assalamu alaiki ya zuciyar annabi Muhammadu. Assalamu alaiki ya ruhin annabi Muhammadu. Assalamu alaiki. Abin nufi ya mai iya canza manufofi, ina bukata ainihin na sufofi don kashi kulle ilma sa abu da gogobi wanda za su kara sadar da ni cikin lidibi alƙalamin kudura ya bini zana abin da wani na ba za ya kawo ba. Abin da ka so yake zuwa ya kafi kafin nunin take rufe musu murfi ina jar kokar abar ni na yi kusufi bakin san faɗi ma na wuce kowace wuta zafi amani ya rafi mai sasana kada ashiki ya jiyo wani bai san ka kuka ba don wanzuwa da buyan masu giran gira garka abin da za a dinga yin da yawanka mana salatin da ka kamar wasanninka duk wanda dansa ne kake ta shirye shirinka a saka da ƙalin baitin nubuwa da wasu su majina ya rufa mayafi ba. Assalamu alaiki sayyida nana, salamu alaiki nana ƙwarai kin girma, salamu alaiki mama a zigin wata mama na mama ke kadai ce mama salamu ala kin ji ni kuma da ban sake zanango bai ba umma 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 ayara mai kini ke zumu ni wa bai toci mukarrima a zigin gidan bugu ya ci a zakar da gidan bugu ake ne ba yi wa ba wayanci kaga ya dawo ana yi masa fadanci kasaitacciyar gwada da mutunci kice ne da ce ko arabi bayan shirya zance ba na samu da gidaito tunda na shigo birni ina cikin fada inda babu rudani farfajiya da ake kara sai ta imani mai tabbata da maza na ce da su tsani da su ake samun yakini suna na fadi ma ban ji suna korako sayyada kin samu ne ta cikin rayuwa rasulallah kina faɗi ne da faɗin sa kai ni kalikilla ke ce filin sa da madini aisha la dinkin jikin gani kawai shi yake kalla a zahirin Fatima da annabu ba za ku zama ba abu ɗai ba ita ce shi ne ita ku ƙara sauraro jininsa ce shiri wata rabu ya taro tsokarinsa ce sai aka sumanta ta aka gyaro aka yi gini a zatin tara ya koro aka yi kina yarita ummu abiya ta wanzu cikin zuba da ba'ama kowa ba kamar rikitan ama da kamar sana'an da tun farko irin zama sun fara wajen sa aka ɗauko tafiya a zaman a tashi irin zancen ɗauko farko isa koko da ikon sa kike yi iko shi ne ce to kaga kuma na bada kiransa kuma mai ba idan zuciya rikitan maza ta sama ta yi yana kula da motsin ki duka cikin yanayi ko ba ka gida ki kai yi murmushi sai yayi farin cikin ki ke yaba da nasa sai yayi ki gure matakin aiki ki gaba a zuciyar sama gurbin da baki ki motsi ba baya ganin girma irin naki kafin ke baya zuwa ziyara ita ki sai dai ke a tsakani kike da shi babu dan aike
shi zuwa shi aka abin ya faru ba mai madina ba tun da ka ji Allah ya ce shi ne waliyinta kai ka san akwai magana cikin mukaminta ya boye sai dukan masoyinsa cikinta me za ka ce game da kadaranta sai dai ka nema da su ba wai ka bayar ba kairin nusa'in ala baki canza suna ba kwai mukamanki tun ba a fara rabo ba ka kiya ko uwa bai ta kai ki girma ba balarabiya bai ta ciyar aiba in mana Allah ki maganar ki ba harshen bayi ba babbar lokacin da isa abin faya fito fili ke ambacin ki yayi guri a kotun koli wallahi an ki shi kawai aka sani alkali shi kuma in ki kai baitu umarki ya san zuciyar ki ba za ta yi to ta ne ba za ki rayu ba daidai ba bayan a daidai aka yi ki ba a karkata ba kin samu daidai ta tsatsun guda na fusun batara hoi ba za a shuka masara gero ya fito ba a bar ma wuta yankana makera za a ga haya idan ga ma mu gudu ga ma mu gudu har idan ga ma mu gudu idan yamar kudirar lawu yau masa dogura sannan mu tabarki cikin baiti 19 dukan wani arziki ciki tara mai da akwai da babu ɗaya ba da sufar su ba ya biya rufe dukan wata san zuciya idan na mamudu ba zai iya donin sawa abin da na saba iyayen ma shi zanai salati mai warware kamar girman yadda ka kira ku haka za da shi ya samu siri na so da wani ba taba ba shi ba ya biya rufe duka wata san zuciya idan na mamudu ba zai iya donin sawa idan na ce Faduma kai ba wani ku musamman fa yana sama da an kira sunanta za ka garjal suna zuba gonar gama ga yara manomanta ba yani ya rufe dukan wata san zuciya idan na mamudu ba zai iya donin sawa ayadi ya minu amni yayi sar da ni amma sallamar da za ta kara ta shigar da ni gajewa alil kisa yau magas maso da ni ayi rawanin da ba a naɗa kafin mu ba hadi ya rufe dukan wata san zuciya idan na mamudu ba zai iya donin sawa sitiratul manta albuka mace kama mai badirin kudirar lahu kake wai a matsayar tsarin shiru da motsi kake tsaye kake tuya muka da ikon kai so ba yani ya rufe wata san zuciya idan na mamudu ba zai iya donin sawa tagiyun musulun azizi ya dusana limanar mulkin ka ta game yankin ko'ina sasanin duniya ka kafa da kane aka jingina da za ka yi shiru da ɗagi na kwanta ba zai ta da musa ba zai tashi ba baka bacci irin na kaudu bare ka tsaya baka gajiya bare ka huta yayin mu daya baka makuwa bare ka manta maulaya kuma ma a ce makwanka kuma kai ba
sufar sanyi na manta cikin makin tallafin babu batu ba zai yi ba yin kudirar rabu da kai ne in ka so sai ya so jiya da yau tutuka ranar kace haka na karni da zamani alfarmar kace duk wanda ya rayu wai ana furcin dai wuce tabbas kwamin cika ba zai wuce gonan ka ba kasan takalmin ka ba juya duniya fata barkace kai ke da fulokanta ba mai iko da lahira don gonar kasa ka cire a inda ka gada kai ba mai iko da rai haka jiki balle ya ce shi ke saita su haka kuma yankin mala'iku ba wasu ɗancikan ba zai iya shinnu da wabu imani ganimar kace rawanu ruhu saidi wata gaibin kace wayo lissafi yake ba ya biyar bai dukan wata san zuciya idan kama kudu zai yi donin sawa sarki motsin jasadinka shine bautar rabbana tagodinka ku musulunci ba wani tsari saman na naka imamu na ko Allah da kula abin da ba daga haka ne risala da tabawu da auliya shehu dai kaya da tabawu da auliya motsinsu yana cika cikin alfarmar ka ne duk wanda ya samu to gaban ka ya zo annabi kenan mallaka ta daular dusaidi ba mai makashishigi ya za a yi a ake ta ya za a yi to kai ne ka sani in jiwa Allah ne ko ga masu kulka ya musu ziratul kaina ya lidfil kaina anbiya mai hada bayi tiya ya mansur da ayati bai kuma kori mutum ko tashi ko tashi yake a takaita da ruhi kai muke so ya warware hijabi ya sa ibadar mutatin zire Allah sabati kaza stikma masu can gaba ya mai girma kaman abin da kake ciki da shi mun mallake babu
a duk sanda na so dinga tasirifi na da shi na san wallahi kayi wallahi kayi sani cikin masu hidima har ma ni ya zo in ya zo sai a bashi sabo ya ce na zo in na mutu tuwa ta shiru ina